wasalatu wasalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum. To alhamdulillah, yana ɗaya daga cikin tsari na da kuma manufofi na shine kamar yadda nake magana a kullum, a duk lokacin da ka zo za ka yi bayani, ba komai ne in aka yi magana a kai sai ka yi magana ba, domin wasu sukan ɗauke ma wasu. Akwai abin da wani zai ɗauke ma wani, musamman akan abin da ya shafi midiya. Duk da ni yana ɗaya daga cikin waɗanda ake ganin zan iya cewa wani abu akan al'amarin, so ban san iyakacin mutane da suka yi takin dina da kuma 'yan Najeriya da Nijar akan matsalolin da suke faruwa a garinmu na Nijar ba. Wasu za su yi mamaki, da akwai wanda da yawa da na je Nijar na ce musu ina Nijar, suka ce ka koma gida ne, ka je gida ne, na ce dama ai gida ne. Matsala ce ta diflomasiyya, matsala ce ta siyasar duniya. Mu kuma 'yan jarida ne, sannan almajirai ne, to ba komai za mu ce mun sani ba mu san komai akan abin da ya shafi diflomasiyya da siyasa ba. Ni abin da nake magana kullum shine a bar ma 'yan siyasa siyasar su. Idan suka yi abin da ba daidai ba mu fito mu ce ba su daidai ba, a gyara a kan tsari na doka na ƙasa da kuma tsari da aka fitar na wato Majalisar Ɗinkin Duniya. Abubuwa zan yi magana a kai kamar haka. Na farko, matsalar da take faruwa a social media game da wasu 'yan Najeriya da suke fitowa suke magana akan siyasar Nijar. Ni ban taba magana ba gaskiya, sai dai in yi magana akan ci gaba ko kuma rashin adalci da ake wa mutanen Nijar. Ni abin da nake cewa shine social media guri ne yanzu wanda ya shahara a duniya, kuma za a iya amfani da shi a kawo duk abin da ake so, za kuma yi amfani da shi a cimma duk abin da ake so. Amma ku sani, wallahi la'azim, adalci shi kaɗai yake tabbatuwa a ƙasa. Rashin adalci ba abin da yake jawo ma ƙasa sai rushewa, sai tagaryarewa, sai ɗaiɗaicewa. Ni dai a matsayina na yanda nake ɗan Najeriya kuma ƙaramin almajiri mai ba da magani kuma ɗan jarida, ni dai a irin siyasar da ake gabatarwa a Afirka ni ban ga amfaninta ba. In dai irin wannan siyasar da ake yi ce a Najeriya da sauran makwabta da Afirka, ni ban ga amfaninta ba. Ɗan ƙasa bai da 'yanci, ɗan ƙasa bai da faɗa a ji, ba shi ake dubawa ba. Ba abin da ɗan ƙasa yake da shi na daraja da ƙima a ga cikin waɗannan shugabannin, babu. Abin da suke kawai shine abin da ya shafe su da 'ya'yansu da kawalansu, sai kuma 'yan uwan matansu. Saboda haka ban ga amfaninta ba, har da za a tsaya ana ta wani magana akan waye kaza waye. Duk wanda kuka ɗauko a ƙasashen Afirka nan, in dai baƙaƙe ne, ku duba ku ga irin siyasar da ake yi. Jari hujja ake yi, baƙar siyasa ake yi, black market sunan siyasar Afirka kenan. Ba abin da take jawowa sai talauci da sa gaba da ƙiyayya a cikin 'yan ƙasa, da buga kan mutane, a ɗauko wancan addinin da wancan addinin a buga, a gwar kanku domin ku samu farraka, su kuma su ci gaba da abin da suke yi. A ɗauko wancan kabila da wancan kabila a hada a buga, a sa ku ta cacen baki kuna ta kashe juna domin su cimma burinsu. Ban ga dalilin ba abin da ya dame ku da cani. Ina kai ɗan Najeriya, har kai in ka san matsayinka na ɗan Najeriya na a ɗan arewa, ina ruwanka da cani? 'Yan ƙasar nan su suka yi, an yi juyin mulkin nan kuma suka dawo suka ce shi sojan nan suna son shi. Ina ruwanka kai? Me ya kai ka? Kai ECOWAS ne? Kai memba ne a cikin ECOWAS? Kai wani shugaba ne a cikin ECOWAS? A ka tsaya a matsayinka na ɗan TikTok, ɗan social media, idan ka ga abin da za ka iya magana kai, in ka ga abin da ba za ka iya magana ba, ka ja bakinka kai shiru. Me ya dame ka da ECOWAS da Chani? Me ya haɗin ku? Mutanen 'yan ƙasar Nijar sun ce bawan Allah nan ya zo suna ta duk inda aka yi juyin mulkin nan sojoji suka ansa. Gabon ta baya-bayan nan, Niger, Mali, Burkina ne ko Cote d'Ivoire ne, dukkan 'yan ƙasar nan suna son mutanensu saboda zaluncin da 'yan siyasa suke, saboda ci da guminsu suke, da rashin adalcin da suke yi. Ba haka ake a Najeriya ba. Na je Nijar ɗin kwanan nan, an ce an yanke musu wutar lantarki ko?
a yanda aka yanke musu wutar lantarkin ba wutan, har yanzu a hakan sun fi mu samun wutan a haka. To kai dan Najeriya me zaka ce da Allah, me zaka ce mu waɗannan shugabannin wanda ba su damu da kimarka ba, da darajarka ba, da addininka ba? Kullum kashe ku ake yi, ana kwashe kuɗinku, ana waura kuɗinku, kuma har yanzu ba wanda yake fitowa ya magana, saboda sun san ba za ku iya ba. Duk abin da ake fitowa ake cewa arewa mu farka an farka suna ganin ba inda za ku iya, tsaya kai ku yi baki a farka shikenan. Ai amfani daga wasu daga cikinmu, ai amfani da wasu da kaza a cimma manufa. To ni shawarar da nake bayarwa ga ɗan Najeriya, kukan gidanka ya ishe ka, ka ji da gidanka, ba abin da ya shafe ka da gidan wani. Ka bar su 'yan Niger ne, su suka san abin da suke yi, su suka san shugabanninsu, suka san halayensu, suka san komai. In dai wannan demokuraɗiyyar bola banzan ce, mai amfani ta, me ake tsinanawa? Kullum a social media nan ga yanan sawa ake yi, yau wannan kaza, yau wannan an time shi a rasa, yau wannan an kashe kaza, yau wannan ga sun kwana musu ci ba, yau kaza, kuma duk a arewacin Najeriya. Sannan shawara ga su kuma 'yan Nijar 'yan uwana shine, ita social media kamar yadda muka sani, mun sha faɗa mun ce wuka ce mai kaifi biyu, kuma guri ne wanda ya tara mutane da yawa. Akwai masu ilimi, akwai masu ilimin ilimi, akwai masu ilimin addini, akwai masu ilimin zamani, akwai masu ilimin rayuwa ta wayewa. Saboda haka ko a wani bangare za a iya samun wanda suka yi daidai, za a iya samun wanda suka yi kuskure. Saboda haka shawarar da zan baku, na ga an sa tutar Biafra, an sa tutar Niger, ana ta Najeriya ya mutu ya tashi. Kar ku yi amfani da wawayen cikinmu 'yan Najeriya domin wasu abubuwa wanda ba su dace ba. Hakanan su kuma 'yan Najeriya kar ku yi amfani da wasu daga cikin 'yan Nijar ɗin wanda suke abin da bai dace ba. Abin da ake so shine, shi musulmi duk inda yake ya sani akwai haƙoƙi a kan shi, wanda Allah subhanahu wata'ala da manzon suka tabbatar. Haƙƙin musulmi akan musulmi ne yi masa sallama. Haƙƙin musulmi ne akan musulmi ne idan an masa mutuwa ya je masa jaje. Haƙƙin musulmi ne akan musulmi idan ya atishawa ya gaishe shi. Haƙƙin musulmi ne akan musulmi idan ya mutu ya raka shi. Haƙƙin haramun ne zagin musulmi, haramun ne cin mutuncin musulmi, haramun ne cin dukiyar musulmi ba tare da ka'ida ba ko a ce ta shari'a ba. Saboda akwai haƙoƙi da yake tsakaninmu, mu kuma kashi 195 mutanen Nijar musulmai ne. Mutanen arewa kuma za mu iya cewa in dai kai dan arewa ne, kashi 99 musulmai ne. Mu 'yan uwanku ne, ku 'yan uwanmu ne, mun aura, kun aura. So saboda haka kar mu rika jawo mu kanmu abin da zai shafi fishi na Allah subhanahu wataala. Idan zuciya ta ɓaci a rika kwankwasawa. Wannan ne shine shawarar da nake dan bayarwa a takaice. Ku bar waɗannan tarkacen 'yan siyasa su je su yi ta abin su, ba abin da ya dame ku. Kai ka je da gidanka ka gyara gidan tukunna kafin ka leƙa ka ce za ka yi amfani da gidan wani. Wannan ɗan abin da zan ce kenan a takaice. Allah ya datar da mu, ya shirya mana shugabannin namu, kuma ya datar da mu, ya tabbatar da mu cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Muna muku fata alkhairi. Ma'assalam.